ya wawuya. A shirka akwai dogaro kan wali mutum ne ta hanyar mani, da kai ɗin da shi duk ga Allah ali. Matakin ku bauta kuma jera layi, ga kowanku aikinsa ne kariya. Halin ɗan adam ni yana bani kunya, ku duba fa Allah ya mai ji da murya, ya mai kai da hannu kafa har da cinya. Ku duba ta can baya ya ba shi ke ya margun juma dan yayo kwalliya. Hakan nan mutum shi kwa tsabar butulci, yakan ɗauki ɗasam abin ba mutunci, ya manna wa Allah abin ba karamci. Tunaninsa wai can ayo mai aminci, ku ce mai fafau ba batun yafiya. Shahadar ka kafin ta zamto cikakka, ka zamka amince da dukkan ma'aika, da ranar kiyama da mai sa ka tsuka. Malaka ji farkon iku masu doka, na ƙarshen takardun faɗar gaskiya. Bayanin malaku na Allah ko shine a jinsun su kafkaf, ka san babu arne, ɗabi'ar su ta shayi bambam da kai ne, a sunan su zan baka kwaya biyar ne.